Mafi yawanci matasan wannan lokaci ba sa yin karamar sana'a, duk da alfanun da ke cikin wannan karamar sana'ar za a ga sun yi shakulatin bangaro da ita. Hakan ta sa muka zanta da masu yin irin wannan kananan sana'o'in. Za mu fita shi yana karfe 7:30 sai mu dawo karfe 9. Daga karfe 9 kuma za mu tafi karatu 11 ko wani sa'in muna rubutu zuwa 12 sai mu fita kuma daga nan muna samu na abin gaskiya dai a daina rena karamar sana'a dai saboda ita karama idan an fara da kaɗan haka ake samun ci gaba. Alhamdulillah muna da iyali, muna ci da su, muna haya da su gwargwadon iko, gwargwadon hali, kuma ana fuskantar dan wani abu wanda za a ajiye a dan sai ya dabba dan daure a hinyin su. Alhamdulillah da ana samu. Wannan sana'a da nake tsakani da Allah, domin Allah ana samun alheri, saboda irin wannan da ka gani muna zuwa mu sayo kashu da agwaluma mu zo kuma mu sayar mu samu riba, kaga samu amfani, kaga ba mu ba mazauna nan bane, yawa daga kauyen daga wajen Kano muke, amma idan muka zo muka sana'a muka samu alheri da muka samu, kaga idan muka je gida kaga muna samun. Hakan ta sa muka tattauna da masani akan fannin sana'o'i, Malam Badamasi Aliyu, inda ya mana karin haske dangane da masu rena karamar sana'a. Ɗaya daga cikin dalilan da yake dakile ci gaban matasa musamman a harkokin kasuwanci da sana'a shine gaggawa, rashin hakuri da kuma dogon buri. Maimakon kaga matashi ya rungumi sana'a karama da niyyar ya rene ta ya kai ta matakin da ya kamata ya kai ta rufa mishi asiri, a sai ya rika kallon wasu waɗanda tuntuni sun jima da farawa sun kai matakin da sun yi arziki, shi maso yake da ya fara ya cimma wannan. Maharas ta su labaran nasara.